Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu sa kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai suna Cinemaki TV. Kamar da kuka sani dai, sunana Nuhu Shehu. Kaji darasin mu a yau na zo muku da zaku blocking din check dinku ko kuma in ce mi idan zaku tsida check dinku na Facebook ta cikin wani kuba tare ku zo banki ba. In mun ta ba su da mutanen mu suna sa matsaloli za ka cewa mi check din su ya fadi ko kuma an sace mu check amma mi ba sai da su tsida wannan check ba ta cikin wani kuba ta su zo banki ba. To insha Allah a cikin wannan lesson namu zan nan ku du wannan. Amma kafin mu shiga cikin wannan video namu idan dai ka kasance wani farko zo kon shata mun da kokarin kai hakuri ka tabbata da ma'ana subscribe kar ka nuna sanar da mun sanar kai sabbi shi mun nuna idan bukata ka ta same ka ana bukata ka shiga cikin application din ka na Facebook kamar haka da farko dai idan ba ku manta ba cikin wannan lesson namu na yi muku bayani yadda za ku register shi wannan application na ku na Facebook mobile don haka da wannan bai da wannan application bai bai da mun duka da item card din ka ta Facebook to insha Allah za ka amfani da wannan item card wato ka load application din ka na Facebook mobile a cikin Play Store domin ka register wannan application insha Allah da ka register wannan application to za ka iya samun dama na wato ganin cewa kai tsaida wannan check naka ta cikin wannan kai ba ta ka zo banki ba amma sai da makaran application gaskiya za ka iya samun dama tsaida wannan check ta cikin kai wato mutaka ka zo banki ba da farko dai idan wannan application ya buri ana so sai ka sa password din kamar haka misali kamar haka mutai 00 shine password din mu da muke amfani da shi wato na Facebook misali kamar haka Masha Allah ga yana bude kan ya bude sai ka tonan inda ka sa close sai ka da close kamar haka kan taba shi kamar haka zai ka maka wannan fuskar sai ka taba wannan karan gura kwa da yau lokaci ka taba shi a daidai lokaci ka taba shi a daidai lokaci sai ka inda ka sa self service kamar wannan lokaci ga shine self service kamar haka kana taba wannan self service zaka ga can sama inda ka sa check management kamar haka sai ka taba wato wannan mi check management kamar haka misali ga shine kana taba shi a daidai lokaci zaka ga inda ka sa me stop check shine na biyu a daidai lokaci sai ka taba mi stop check kamar haka kana taba wannan stop check sai ka jira shi misali zaka ji an ce please enter document number security number and reason misali a daidai lokaci sai ka tona ka sa check number sai ka sa wannan check number din kai misali mu ce 1 2 3 4 5 6 shine wannan check number din mu a daidai lokaci sai ka tona ganin ka sa enter security number already ka san security number din ka sai ka sa security number din kamar haka misali ga shine wa security number din mu kamar haka kana sa security number zaka zo sai nan ka sa enter the last 6 digit of the security number at the top of your check zaka diba saman wato check din ka akwai wasu lambobi masu yawa sai ka sa wato lambobi guda shida na karshen wannan check naka misali kamar hakan gashi nan kamar da husa kamar da ku kai kamar nasa gashi nan ga 4562 1876 misali kamar hakan ga misali sun ce musami guda shida to wannan sune guda shida din sun samu to yanin ga kasa inda an sa wato reason reason abin da ka ni an shine menene din da yasa kake son kare wannan check din ka killa misali an sace shi ko kuma ya bata wato a daidai lokaci sai ka rubuta mi dalilin da yasa kake son ka rubuta kake son ka rubuta wanda wannan check din ka misali kamar haka misali stolen misali a takaice mi wato an sace shi a daidai lokaci misali bayan mun sa stolen sai mu tona ga mu to continue a daidai lokaci muna to continue za ta nuna wato account din mu misali wani account ne gashi na account ne wato sai ka to continue lokaci ka to continue a daidai lokaci sace maka please gashi nan sai ka sa please enter token code wato one token a daidai lokaci sai ka yi minimizing sai ka shiga cikin wato application ka na token code misali kamar haka gashi nan ga misali kamar haka one token code misali shine wannan Facebook token ko wannan zaka amfana shi kamar a dai wannan lokaci misali gashi nan ga sai ka set din shi kana set din shi wannan code ya bude wato token code misali ka safe din ka da kake amfani da shi na token kana bude insha Allah za a tuma ka wannan lambobin da kake so kai amfani da wa'annan wato wurin gancewa ka rubuta wannan wato token wannan check naka da kake amfani da shi na wato na Facebook din ka a dai wannan lokaci idan ka dauki wannan lambobin sai kai minimizing kamar hakan ga sai ka to ne nan ga inda misali inda mix na inda wannan na cin ka token code misali wani kai ka dauki wannan lambobin sai ka rubuta wannan token misali kamar haka 1 2 3 4 5 6 7 misali kamar haka sai ka to continue kana to continue insha Allah za ka cewa wannan check din ka rubi kai tsaye ba tare ka zo ka sha ta wahala ba to a da wannan lokaci idan ka diba ban sai dai ba to shi yasa wannan abin bai ba na ne kai domin nan muku da za ku yi da wannan kuma su register wannan token code ban insha Allah a cikin video na gaba zan yi muku bayani yadda za ku lura wannan code kuma wannan token code sannan kuma yadda za ku amfani da wannan token kuma yadda za ku register wannan token nagode kula ku ga na ku show ke muku fatar hali an dai maka karshen wannan lesson namu Tuma bi mu na gaba mun gode.